har zuwa gargara su langaru shi muke so bana APC sai su langaru amma wa saura birnin mu har zuwa gargara su langaru shi muke so bana APC sai su langaru amma wa saura Ubangijin talikai langaru shi muke so bana sai na kira Rasulallah komai da za na ɗauka na kai amman kana wa saura hudu bana barin sahabbai baya dan da su nake bubbugai langaru shi muke so bana ga jarumin kwarai mun tsayar Allah ka bashi duk kariya a wata ne ta zama rabi a ga ya koya wani wani kai ta piano. Pode ir piano. Pode ir. Ele tá aí. Abu da shafi ba ita ce ko ba wuta ana zuwa wata daga a yi abu da ya sa ma ana ne nawaki oke wani kawo ana ya fashi ido ya fito a fatin gwamna an fata mai gida ne a yi gwamnan da inda dauko aiki ba ya yi dar a mai jinkiri ya ka firma ko gwamna a rata sai ji sani gido ya ba ya wurin hannu ya zama ka zuwa aiki sun gado shi ne gwarzo Allah mutum ya ba aiki ba ne da ba kaya masu kyau ba akwai aiki a hannunsa kuma ba kaya ba manyan kaya mai kayan yogaci kai ina gidan lokacin na zuwa ga